zamo masu dukiya mai ta'ara mu so juna domin da kairi kasu aina binciken masu farya hakan karki jaɓa da zancen hakan za mu zauna cikin matsatsi shari da kairi tsari are re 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 tsari tsari da haka ya fara in mun yi aure ai ba mu da asara koyi da manzo mu kai da gadara ta ta kairi fita da ke tsab ayi farauta yaki da ke dole ayi sarauta rere baki da sharri
tsari-tsari a re-re-re-re tsari-tsari. Zamani na gwanayen kairi-kairi a re-re-re-re kairi-kairi. Ya gana ta ganayen tsari-tsari a re-re-re-re tsari-tsari.